da cewa babu wani addini da ya amince da luwaɗi, maɗigo ko kuma ma auren jinsi. Amma lamarin yana neman ya zama ruwan dare. Masu kallon mu barkanku da warhaka, barkanku da sake kasancewa tare da mu a cikin shirmu na kallabi. Kallabi dai shiri ne da muke kawo muku a kowane mako inda muke tattaunawa akan al'amuranmu da suka shafi yau da kullum tare da mai gidan talabijin ɗin Tozali barista Maimuna Yaya Abubakar da kuma babban bakonmu na yau wato masani akan al'amuran yau da kullum Dr. Yahuza Getso tare da ni kuma mai gabatarwa sunana Fatima Abubakar. Na muku barka da kasancewa tare da mu kuma muna maka barka da zuwa babban bakonmu sai ran shi daɗe barka da zuwa. Barka ka dai. To kamar yadda kuka ji dai a bayani na farko na yi shimfiɗa akan abubuwan da suka damu al'umma sun zama ruwan dare. Wannan al'amari na luwaɗi, maɗigo ana yi a gidan aure, waɗanda ba su da aure suna yi, manya na yi, maza ƙanana, duk al'amarin ya zama a ruwan dare kuma yana ƙara ƙamari a kowane lokaci. To a yau muna son za ku mana fashin baki da kuma abubuwan da ya kamata mutane su sani da yadda ya kamata kuma a ce kuke gani za a biyo ta hanyar da za a ce an kawo sauƙi a wannan lamarin ko da ba a samu an zo ga ƙarshen shi ba. To a yanzu za mu fara da barista. Wato da farko barista, ta yaya kike gani za mu iya kare 'ya'yanmu maza da mata daga fadawa da wannan wato al'amari na LGBT da ake mishi laƙabi da wanda ya addaba al'umma? Wasan shi LGBT, bari mu fara fassara menene ma'anin LGBT. Watan right ne na ka zaɓi wanda kake son ka yi kamar mu'amalar kwana haka tare. Da dai a duniya ko iyakacin sanin mace tana kwana ne da namiji, ko a dabbobi zaki ga mace da namiji, shi yasa Allah ya halitta. Ko bishiya zaki ji ana cewa za a bishiya aure, kin gane, so mace da namiji ne ke producing din ɗa, ko ba haka ba. So bisa halittar Allah haka aka halci mutum, haka kuma musulunci ya koya mana akwai jinsin mace akwai namiji. Ko da yake ana samun waɗanda suke da haɗaɗɗen jinsi. Za ki ga in kin karanta miras kamar shari'a, akwai gadon waɗanda ake aikonsu da kamar male and female. Kin gane? To su waɗannan exception ne, kaɗan ne. Kamar a ce biological malpractice, something za ki ga ya faru, ki ga an haifi namiji yana da nono ko kuma a haifi mace tana da organ na namiji. To sai aka waye gari yanzu dai, ko da yake ba wai abin da aka fara yau bane, jiya. Tunda idan kika duba addinin musulunci akwai mutane da aka taɓa yi ko kuma zamani da aka taɓa yi. Da zamanin annabi Lut, wanda Allah ya hallaka duniya baki ɗaya saboda wannan me ake kira wannan auren jinsi, luwaɗi da lesbianism. To abu ne dama yana nan, kin gani, amma musulunci dai da muka sani ya haramta shi. Ba musulunci ba ma, duk addini ko kristiyani ko addinin gargajiya, to ya haramta shi saboda abu ne wanda ba normal ba, ko ba haka ba. Ai akwai abin da ba sai an gaya maka ba, ba wai sai an koya maka ba, ko ba haka ba. Amma yanzu an waye gari ana son a mai da shi normal. Kin gane, a ƙasashe manya-manyan ƙasashen duniya sun kawo rights wanda kai kana da inci ka kwana da namiji in kana so, kana da inci ke kuma ki kwana da mace, kana da inci ka tashi ka ce kai daman asalin ka ba ka dai ƙato ne, kai dama kai mace, wai maybe an yi entrapting in soul ɗinka ne a jikin wannan, kai a zuciyarka kai kana fi mace ne. Yawa, ko kuma ke ga mace ƙatuwar mace ta kai mace ta ce wai ta dama ita namiji, ta a zuciyarta. Akwai da ma suke tashi su ce su dama su, wasu ma su kai ga canja. Wani akwai da na ya ce shi dama shi kare ne wallahi. Ƙwarai da gaske. Ko ba gaskiya ba, kin ga a haka duk abin da dai aka ce an bar hanya, za ki ga a haka saboda
a ƙarshen shi ba za a samu yadda ake so ba. Kin gane saboda ba hayyan Allah bane. Sai kiga abin ya zama confusion. Tun mutane suna cewa mace ta ce ita namiji ne namiji ne an fara mutane suna cewa su karnuka ne ko kuma kiga mutum bature ya ce shi dama baki ne ko baki ya ce shi dama bature ne. Kin gane abin kamar ya fara taba kokwalwa. To ya zama shirme. Kin gane abu ne wanda babu shirme. Ai duk aka ce duk garin da babu lo. Kara zube kenan babu wasu dokoki. Ko ba haka ba wannan right din yanzu an fita hanyar right da inci ana magana incin mutum inci ka yi addinin da kake so inci ka ci abincin da kake so inci kin gane ana maganar noman inci sai har ya koma na kin gane to yaya za mu kare ƴaƴanmu shine tambayar da kika tambaye to an waye gari duk inda kika bude in cartoon ne zaki ga ana promote social media shine babban problem ko muna kafafen yaɗa labarai. Shi media shine waje ne da zaka iya promoting komai ai weapon ne. Shi media weapon ne da zaka iya yaki da shi. Duk wanda ke da media to zai iya yakan duniya. Ko ba haka ba kuma su waɗanda suke promoting din wannan abu suna da media. Kika je ki social media abinda ake promoting ne. Kika je ki mainstream media. Movie Hollywood kai tsaye yaro zai iya gani abin da ake Hollywood duk abin da ake kenan in kallon film kike sai kika kin fara kallon series in ki labari na tafiya daidai can an jima sai kika ya kauce kuma ana magana akwai wani shi ɗan LGBT sai a yi shi mai kirki mai hankali amma shi gay ne kuma sai a yi shi in such a way da zaka ga kaman ana kiyamansa babu dalili gashi nan dai mai kirki ne gashi nan yana da kirki gashi yana da wannan amma kuma ana kiyamansa saboda haka irin da sai kai ka ji kamar wato suna amfani da wayannan kafafe saboda su jawo kaunan kin gane da idan aka ce maka mutum dan Daudi ne muna yara har sai an fito kan ku je ku kalle shi ku je ku leƙa ku kalle shi na dan Daudi ne amma yanzu an waye gari aka ce mutum dan Daudi ne nan ƴaƴan Hausawa ma za ki ga suna video su ɗan Daudi ne suna maganganu mata suna posting a social media ko kuma ki ga mace da mace ne akwai wani bidiyon da na gani yana trending yara ne mata kwata-kwata ba su fi shekara 20 kuma sun yi posting kuma suna da iyaye kin gane wannan ne suke koyawa waɗanda suke kallo suna koyawa wanda suke kallo ba komai bane so kai kana training din ƴaƴanka wasu na warware maka training suna warware maka training don haka hanyoyin da zaka bi shine ka regulate na ɗaya shine addini ka koyawa ɗanka addini ya san wannan halal ne wannan haram ne ba a halatta haram ba a halatta haram ya san wannan Allah ya haramta kuma ka nuna masa gravity na haramtar da kisan ko akwai haram din ma akwai haram ko ba haka ba wannan shi wato yanda kaga Allah ne shi homosexuality ne Allah ya masa punishment da wuta ai sadom aka ce ko wuta ne aka saukar daga sama aka kona wayanda suke aikatawa to shine kadai abinda aka halatta ai punishment din shi da wuta ko ba haka ba so ana nuna gravity na karfin shi wato shi lesbianism da homosexuality inda Allah yake kiyamarsa so ka nuna wa yaron ka gravity ko ba haka ba da kuma yinsa abubuwan da zai iya sakawa ba a faɗa ne tun daga duniya ma health wannan shi ciwon da ke tattare da wannan abun da yawa ne saboda inda ake shiga wajen fita ne exit ne kin gane ka koma ka haɗa kashi da wani abu ko ba haka ba don haka dole a shiga wani ciwo kala-kala na biyu kuma gidanka ya zama ya happy home ai wasu in a gida kullum mama da baba suna faɗa suna tada hankali suna tarzoma suna yaran sai su fara neman happiness ɗinsu a waje saboda a gida ba kwanciyar hankali yau mamanka suna faɗa gobe wasu ma damu da harkokin ka ba so ɗanka sai kaga yana neman ina ne a waje to in ya faɗa wrong hands a nan ake koya masa sai kuma boarding school mafi yawan yara da ake lalata makarantun kwana lalata su waɗansu seniors a makaranta wanda su ma seniors ɗinsu suka ɓata su kin gane wasu kuma malaman makarantar ne kamar yanzu makarantar islamiyya sau nawa kike da ake kawo kan malaman makarantar da suke lalata da yaran almajirai kin gane so iyaye dole su sa ido in ɗanki na boarding school
ko ki following up ki ji menene yake ciki, me yake da shi. Ba wani school father da zaki ga suna hogin da danki, he's my school father waye, ki tambaye shi menene kuke da school father ka. Saboda daga can most yara daga can ake bata su, ƴan sukan ma forcing din su ake yi, kuma ma ko ba yi forcing ba, yaro karmi bai da hankali ya san wannan da sai san illolin al'amarin kwarai. Kuma shi problem din shi da homosexuality na in ka shiga fitan shi na da wahala. In ka fara ana iya fita ko ba haka, kuma akwai wani abu ma da ke damuna. Babu centers inda, for example, idan mutum ya fara ko kuma an bata shi ko kuma inda za a je a masa counseling din shi, yana da wahala a fitar da shi, saboda mutanen muna gudun wannan maganan, iyaye da malamai da kowa ba a cika son magana akan wannan abun ba. Ni ban san me yasa ba, muna gudun wannan maganan. Akwai hanyoyi da yawa banda ma wannan, sai kuma yara ki ga yaro ya tashi yana sa kaya saboda yayi, idan kamar for example idan yayin yaro namiji zaki ga mata ne, kin san su yara copycat ne. Yasa aka ce kai baba da mama ku yi hali mai kyau don ƴaƴanku su koya. Yara ba su cika koyan abin da ka gaya musu ba, halinka da kake. So yara suka zama copycat. Idan yayin su mata ne, sai kiga yaro shi ma yana son a sa mai jambo, a saka masa zani, a sa masa kinga yana wannan ishi. To lokacin ne ya kamata ku tashi tsaye ku hana. Ko ba haka ba, kai namiji ne ga irin kayan da zaka saka, ke mace ne ga irin orientation din su da. Sai ka nuna wa yaro a'a amma ba sai a bar shi ba, ba wasa ne ba, sai ya tashi ya zama dan daudu. Ba wai lalle bane, ba duk dan daudu bane fage. Akwai dan daudu da zaki ga ya tashi shi sha'awar sa ya sa kayan mata, amma ko yayi magana yadda mata suke, amma ba wai yana kana da maza ko na ba, shi yana ganin kanshi shi mace ne, saboda tun yana yaro yake koyan mata, abin na bashi sha'awa, kuma ba a faɗakar da shi ba. Da wurbato. Dr. Yahuza Getso, dangane da abin da barista ta faɗi akan iyaye, kaga iyaye suna da ƙarfi sosai wurin tarbiyyantar da 'ya'yansu, wurin nuna musu illolin wayannan abubuwa. Kana ganin akwai wani, ko za ka yi ƙari akan bayananta, akwai wani abu da ya kamata ne a ce iyaye sun ɗauka na musamman? Kaga dai addini bai halasta ba, to akwai wata hanya da ya kamata, ko kuma wani me kake gani iyaye ya kamata a ce sun ƙara ƙaimi akan sa ido akan 'ya'yansu game da wannan al'amari da ya addabi duniya ba? To bayan roƙon Allah maɗaukakin sarki da ya zama jagoranmu kuma gatanmu cikin faɗin abin da yake na daidai, wanda zai amfanar da al'umma ba wanda zai cutar ba, kuma wanda zai zama daidai da gaskiya da amana wacce aka ba mu ta yin magana a kafar yada labarai, musamman kuma amfani da wannan gida na Tozali, wanda nake jaddada godiya ko da wannan lokaci na bani dama da ake ina shigowa ina tattauna abubuwan da za su amfani al'umma. Akwai abubuwa guda 8 waɗanda dole ne idan ana son sai iyaye sun mai da hankali a kansu, sannan za a iya kaiwa ga gaci. Abu na farko shine jigo, tsoron Allah. Tun farko kai kanka ka duba wace ce kake nema a matsayin matar da za ka aura, wacce za ku haifi 'ya'ya ku yi musu tarbiyya. Samarwa 'ya'yan kansu uwa ta gari, wanda ita ce wacce in ka umarce ta za ta bi, in ka hane ta za ta hannu, in ta ga abin da zai cutar da kai za ta janyo hankalinka, kuma zai zama kai ma cikin girmamawa za ka ba ta haƙƙinta. Domin aure ba bauta ba ne, ba a ce ka dinga kwatsawa matarka tsawa ko wulaƙanta ta ko tozarta ta, a'a, ya zama akwai abin da ake cewa mutual respect, akwai coupleship, wannan girmamawa wanda dole ne tun tsakanin kai da ita kafin ta zo gidan, da kuma in ta zo gidan kafin ku samu ɗa, da kuma kafin ɗan ya fara bambance cewar ai wannan uwa ce wannan uba ne. Abu na farko kenan. Abu na biyu, dole ne iyaye su ƙara yin bincike. Ni na yi aiki da ƙungiyoyi waɗanda suke na duniya kimanin shekaru 27. Saboda haka duk wanda zai zo, duk wannan kewaye-kewayen da ake, ina jan kunnen gwamnatin Najeriya, kuma ina jan kunnen 'yan Najeriya da masu faɗa aji. Abin da ake nufi, duk aikin da na yi a rayuwata da na yi da ƙungiyoyin duniya, ban yi aiki a makaho ba. Akwai illoli, akwai haɗura masu yawa a cikin wanda zai zo kana zaune lafiya lau ya ce na zo taimaka maka. Kai ba nema kai ba. Ko da ka san da matsalar ko baka san da ita bai ce ya zo taimaka maka. Kai kuma sai ka tsaya da tsoki da tsalle, ka buɗe mai ƙofar gidanka ko ina.
kai wani lokacin ma hata irin suturan da matarka take sawa da ake cewa underwears bai san da ita ba sai ka bude mai kace kaga irin underwear da take sawa. Haka muke yi wa kungiyoyin da ake cewa masu zaman kansu na duniya. Na yi aiki na kai har matsayin darakta, haka na san me ke ciki amma ban yi aiki a makaho ba, kuma ina janyo hankalin 'yan uwana da ke aiki a non-governmental organizations ku kula, domin da yawan mu muna cin amanar kasar mu sani ba, wasu kuma mun sani amma dan abin toshe bakin salati yana zaman mana ana cewa ai 500,000 ake biyan shi 600, 900, kowa yana kokowa. To akwai lauje cikin naɗi, wannan ita ce magana ta gaskiya. Abu na uku, dole ne iyaye da malamai a makarantu su tashi tsaye, domin kamar yadda barista ta faɗa, waɗannan abubuwan fa suna bunƙasa a makarantu, domin ƙungiyoyin nan da manufofin nan suna targeting abubuwa guda 6 kamar yadda ta faɗa. Wani daga ciki, abu na farko makaranta, abu na biyu littafi, abu na uku kafafen sadarwa ɗin nan Twitter, Instagram, Facebook da sauransu. Abu na 4 suna targeting motoci akan hanya, jikin hoto na tallace-tallace da ake yi. Abu na 5 suna amfani da ƙungiyoyi na ɗalibai a jami'o'i da sauran gurare da ake kafa. Sannan abu na 6 ana amfani da halitta mafi rauni, ita ce mata. Domin a ko'ina a duniya in aka ce ka taɓa mace, yanzu duk duniyar za ta yi wuce a kanka. Don haka ana amfani da wannan hanyar a matsayin mashiga. To abu na 4 wanda zan tafi a waɗancan abubuwa guda 8 da nake magana na abubuwan da iyaye ya kamata su yi shine wannan waya ta hannu. Dole ne iyaye su san da waɗansu yake waya, me suke cewa, me yake turawa, me ake turo mishi, wanne shafi na sadarwa yake shiga, in yana shiga me yake yi, me yake gani, kuma yaushe yake gani, kuma sannan abu na gaba jakunkunan 'ya'yanmu. Domin 'ya'yanmu da ke zuwa makaranta da kasuwa da ɗakunansu da jakunkunansu, dole ne ya zama uba yana yin shiga bazata. Haka kawai yaro yana dawowa makaranta, tun a cikin mota ka ce ban mun jakaka a mota. Su shiga cikin gida, kai kuma ka zazzage, domin na yi koyarwa a nursery, na koyar a primary, na koyar a secondary, na koyar a polytechnic, na koyar a Federal College of Education, na koyar a jami'a. Da haka duk sharri da makida da ake amfani da ita na amfani da jakar ɗalibi, na santa da yawa, har na yi rubuce-rubucen da daga baya na ƙibari a buga saboda waɗansu dalilai, wanda ire-iren waɗannan abubuwan karatu ne za ka yi kai rubutu na musamman akan jakar ɗalibi. To dole ne iyaye su mai da hankali akan jakar makaranta ta 'ya'yansu da kuma jakar da ake saka kaya, domin tana iya zuwa ko yana iya zuwa ya cire takardar da suke rubuta wasiƙan soyayya tsakanin shi da wani ko ita da wata, inda za a rinka fito, ko kuma hotuna da suke yi a wanke musu, ko kuma hotuna da suka samo daga wasu gurare aka ba su zo su rika kalla, ta ga yadda take yi da wata take yi da wata, ta ji irin sauti kalmomi da ake rubutawa na ji daɗi, ta iya kaza, ta iya kaza, ko ya yi kaza, ko ya yi kaza. To dole iyaye sai sun dawo. Abu na 6 shine nisantar da muka yi wa 'ya'ya sai mun tsinke ta. Dole ne iyaye su ja 'ya'yansu a jika. Ba abin kunya ba ne ki koya wa eki ya kamata ta san me ake nufi da daɗin namiji da kwanciya da namiji. Ba abin kunya ba ne ki koya wa ɗanki ya san cewar jaki ne kawai, ko jaki baya iya bin jaki. Jaki jaka yake bi, kare karya yake bi, duk wata muguwar dabba har kunama take bi, maciji macijiya yake bi. Babu wanda, duk inda a dabbobi kenan. Kuma ya zama iyaye suna zama suna tattauna wannan magana ta LGBT. Don duk inda aka zo da maganar gender based violence, zancen kenan fa. Kuma na kalubalanci ƙasashen yammacin duniya baki ɗaya, domin ku ne kuka kai ni ƙasa 48 a duniya, babu ƙasar da na je don kaina. Duk ƙasar da na je, ku ƙasashen yammacin duniya ku kuka kai ni. Kuma da kuka kai ni kun sa ƙyalle a idona, amma ni kuma wannan ƙyallen da kuka sa ina kallo. To da haka ina jan kunnen iyayen yara da dole ne a tsayu, a tsunduma, a fahimci iyaye su rika yanda ake sawa ana tattaunawa da yara a makarantu
akan gender based violence, to dole ne iyaye su rika nuna wa 'ya'yansu me al'ada da addinin su ya koyar da su. A ƙarfafa yaran su ko karanta gender based violence duk wani abu da ya shafi takardar, iyaye su rika karantawa da 'ya'yansu suna tsintsincewa, yau suna nuna musu, saboda sai an shigo da abu mai kyau sai a kuma sannan a cire mara yawa abubuwa masu kyau din su ne a gaba. Saboda ai in zan ba da misali maganar su dukan mace da su ne kinga duk dai wannan abubuwan ba musulunci ko kuma kanca bai yadda. Yawa in zan ba da sai ai sneaking a shigo da su. Sneaking ba zaki ga amfani so wa'ancan rights. Zan ba da misali cewar karatuna da na yi mai zurfi a ilimin addini da harshen larabci yana daga cikin makasudan da ya sa na samu karɓuwa a gurin su waɗannan mutanen yammacin duniya fiye da wasu daga cikin da yawa, sannan duba da ganewa da suka yi cewar akwai wata ajiya da Allah ya yi na saurin fahimtar yadda za a gabatar da abubuwa da cin nasara a cikinsu. To duk inda suka samu ire-iren masu irin mu da ko a cikin shekaru irin waɗanda suka ja ni ciki. To da yawan mutane suna shiga santsi na jin su, amma ba su sani ba. So ina son gwamnatin Najeriya, na ji shi ministan da ya sa hannu a madadin gwamnatin tarayya yana ta ƙoƙarin sai ya kare, da kuma shi ministan yaɗa labarai wanda ɗan uwa ne amini, amma ina son janyo hankalinku da cewar ɗan abin da za ku samu a zamanin da kuke gwamnati zai sa daga baya a yi wani lokaci wanda a masallatai da makarantu za a dinga tsine muku ana Allah wa dare da ku, kuma wannan tsinuwa za ta bi ku. Sannan kuma ina janyo hankalinku da cewar wannan ƙoƙari da kuke ta yi na ku kare akwai fa lauje cikin naɗi. Kuma idan ba ku gane ba, to ku janyo irin mu zo kan daftarin, domin ni na samu abin da jaridar Daily Trust ta buga. In dai abin da ta buga shine abin da kuka sa wa hannu, to akwai maganar maɗigo, akwai kuma maganar wato luwaɗi a ciki. In dai shi ne, in ba shi ba ne, to na ƙalubalanci gwamnati da ta fito ta ba mu kwafi. Mu da muke ta magana muna cewa an yi ba daidai ba da mu da malaman addini. Na ga ƙungiyar lauyoyi Kiristoci na Catholic sun fitar da sanarwa suna Allah wadai da shi. Malaman addinin Musulunci na Izala, na Ɗariƙa, na Ƙadiriya suna Allah wadai da shi. Sannan na ga duniyar masu hankali, don ba zan manta ba a lokacin da nake zaune a ƙasar Myanmar, ɗaya daga cikin abubuwan da na sha wahala a kansu har aka nemi yunkurin halaka ni a wannan ƙasar, wani abu da ba zan iya dogo tattaunawa a kan shi ba. Akwai ire-iren waɗannan ɓoyayyun abubuwan a cikin daftari wanda muka je da shi muna ƙoƙarin a karɓe shi a makarantunsu na ilimi. Wannan waɗanda suka yi faɗa da mu a wannan lokacin ba musulmai ba ne, ba kiristoci ba ne, mutanen daji ne wanda suke sanye da ganye, ba ganye ba, zani ne suke ɗaurawa, baya wuce gwiwa kuma baya wuce cibi. Matansu nonansu a waje yake, mazansu kuma da mazansu da matansu iyanan suke ɗaurawa, su ne suka yi faɗa da mu akan wannan abu. So da haka kaga ba ma kana maganar mutane masu hankali ba ne, domin macen da za ta yi yawo ba ta damu da nonanta ya zama a fili ba, ta shiga kasuwa, ta shiga ko ina aje gaban sarki ya zauna shi ma da zani babu ruwan shi, ɗan zanin kuma baya kaiwa gwiwa, al'adar su ce, bai kaiwa gwiwa kuma baya wuce cibi, da na mace da na namiji. To, kun ga wannan wani abu ne wanda dole ne sai iyaye sun tashi tsaye. Katun ɗin da muke zuwa muna saya a guraren shopping da ake yi, kawai ka zo ka sa ko ka bai yara ka ce shi ta kallon katun. Akwai abubuwa masu haɗari. Mutum ya kalla. Kamar da daftarin yake, ba za ka san lokacin da ake saka shi ba. Sai an yi gaba in series ne. Sai can cikin ka sakankance series ya yi daɗi, ya ɗauko daɗi kana bin wannan sai a bujiro da sai kaga an bujiro da abu, ko kuma yanzu sai kiga in Cinderella ne sai a ce ai ita Cinderella shi mijin nata maimakon a yi mace sai a yi namiji. Ai barista kamar tayan mota ne, tayan mota an kana tuki kana cikin jin daɗi in ta tashi fashewa ba za ta gaya maka ba, sai a yi ta tafiya gugu da ta fashe sai daɗin sai ya ƙare. To wannan ita ce illa. Don haka dole tun da ƙasar Najeriya ta sa hannu. Na san wani abu ne mai matuƙar wahala don gwamnatoci ba a taɓa yin wata gwamnati da ta zo da wata manufa musamman abin da ya shafi magana kuɗi ta juya baya ba. Ina jin ko ba wai ina ce maka ba haka ba ne ko haka ne, wannan na samuwa whatever ba a yi studying ɗin shi ba ne.
in ka gani kamar yanzu na ji explanation inda su suke bada cewa suka yi ba a rubuta clearly gay right ko wani amma akwai terms a duniya da suka riga suka canza kin gane kamar gender right in kika ce gender right yanzu a duniya ba kamar da bane da gender right is mace ne ko namiji kin gane yanzu akwai mace akwai namiji akwai mix akwai binary akwai wane ne akwai mace da ta zama namiji akwai kin gane so gender right yanzu ya wuce yanda ake tunani da in aka ce gender right mun san dai can gender aka sa miki gender dama me ko namiji sex ne mace ko namiji ko ba haka ba amma yanzu aka ce miki gender right sexual right wani abu ne wanda is broader than yanda yake kin gane ni ban taɓa ganin daftarin nan ba ban gan shi ba har yanzu ban san menene a ciki ba amma na karanta response din dai so ban san in ana maganar gender right ne ya kamata wanda ya karanta in dai shi lawyer ne because look abubuwa sun canza a duniya explanation interpretation clause is very important a kowane document menene interpretation clause nan menene suke nufi a gender menene a cikin daftarin menene interpretation din watan gender a cikin wannan particular agreement kin gane so wannan ne zai determine ko ba haka ba menene suke nufi da gender but internationally according to UN in aka ce gender yanzu kin gane zaki ga wannan the last time da na je ni UN na wannan in mata dukka abinda zamu yi dukka wannan mun je abu daban ne amma mun je akan women in I think in technology ko ba haka ba amma duk conference din da ka shiga sai an kawo maka wannan maganan lesbianism da wane ne da rights equal right na lesbians wane ne gay right LGBT equality na almost 90%. Wato suna nufin kamar duk yadda ake faɗa har yanzu tunda an san kamar mu African countries mu ba mu yarda da wannan abu ana ta kai ma wake ta kaya ne a Afirka ana ta yunwa ta rashin abinci ta rashin tsaro ko ba haka ba mu muna nan muna duba sectors din mu da zamu samu ci gaba a sectors din mu ko ba haka ba ai sai ka koshi kake nema ka saba ba ka koshi ba da ka maganar sabon Allah so mu African countries sun kula ba ma son wannan magana saboda it's against our religion da al'ada da sauransu so in za su kawo shi yawancin a cikin kamar da doctor ya ce za kawo maka offer ne da you cannot refuse ko ba haka ba kana zaman ka za ce za taimake ka za baka grant za a baka wane ne za a baka ba sai ka je ka karban grant din nan an kawo maka agreement sai ka ga an sa maka wani gender right you must respect gender wane ne gender equality gender right to wannan din ma ai dangane da hakan ne shi yasa yan Najeriya suke ganin daga baya za a iya bijirowa da shi wannan ai abun ba shi yasa nake faɗa ya kamata wannan samuwa in a kashe magana kun gwamnati tana son ta kashe wannan maganar samawa da ta fito da duka clauses din nan ko ba haka ba muna da lauyoyi muna da senior advocate muna da mutane masu simple understanding muna da mutane masu international exposure ko ba haka ba a duba a ga menene a cikin wannan samowa kin gane menene ne a ciki ko ba haka ba kuma kin ga samowan nan ya kawo abubuwa da yawa har aka zo aka samu ashe akwai ma organizations da suke promoting irin wannan abubuwan a nan Najeriya suna nan wanda su aikin su shine su yi initiating su yi promoting yadda nake so in gaya miki da organizations din nan da babu ana wannan abun a Najeriya kin gane ana wannan abun a Najeriya abu ne wanda ko organization din ne ta ƙara propagating ita za ta ƙara propagating informally a law mu is for prohibited constitution ta yi prohibited ko ba haka ba har da shari'an idan ka yi ga abin hukuncin da za a yi maka ko ba haka ba amma mutane nawa aka hukunta ko da yake shaidan zina ko a musulunci ne ko a wannan ne abu ne mai wahala duk da cewa wasu ma suna fitowa su ikirarin suna yi din an samu in dai ba wai mutum ne ya confessing ba ko kuma an samu shaidu wanda musulunci ya faɗa ka kama su in the act is difficult to prosecute amma yanzu ma wanda suke yin ma ba sa ɓuya kin gane sukan fito social media su nuna kansu ni akwai wani yaro da nake gani a social media an san wani ƙasa yake zama ba ko ba haka ba har ya ce shi daurawan ma shi ma in yana so ya zo ya bashi ko ba gaskiya ba so abu ne wanda ya addabi ƙasa kuma shi wannan samowa in kamar da shi ya faɗa ni dai ana wa tunanin kamar da ya faɗa a yi releasing clause
ko ba haka so da a kashe wannan magana in Samoa in nan babu maganan LGBT a cikin ga magana ya mutu in ko akwai maganan LGBT a ciki to abu ne da ya kamata a ce gwamnati ta ƙara dubawa zai yi ita ma oversight ne ko ba haka ba maybe bata san da su ba bata san da clauses din ba kin gane zai yi duk da cewa kuma clauses din are not clear yasa na ce in any agreement all agreements should have an interpretation clause so that interpretation din ne nuna maka menene particular word in the clause yake promoting kin gane to yanzu kuma akwai wani abu da ake cewa wai show me your friend and I'll tell you who you are duk maganan nan da ake ai tun farko muka duba hatta ita kanta mace da aka halatta idan kaza yau ko akuya da ɗan akuya idan za su sadu da junansu ko su sukan yi ƙoƙarin in sun ga wata halitta ta to ai kaucewa suke to kuma in yau ɗabi'a ka ce ita kanta zinan mace da namijin ma ai an tantance akwai ƙa'ida da tsari da dokoki wanda aka ce ai kuma wani abu da mutane ba su ganewa ko da zinan kake yi in yau ka ce kana son siririya katuwa yau gajera yau doguwa yau baka yau fara to duk zaka ƙare kowace in yau ka ce wannan ka ji ba daɗi gobe wannan kake neman daɗi to duka daɗin babu shi har sai ka ƙare rayuwarka ta zo ta lalace baka yi abin da baka samu abin da kake nema ba saboda baka bi abin da addinin ka da al'ada ka suka ɗora ka akai ba to in za mu dubi irin waɗannan abubuwan babban abin da ake son a mai da hankali ai kowa ya yarda da cewar hatta shi kan shi mace da namijin akwai ƙa'ida akwai tsari akwai doka akwai shimfiɗa to shi ma kenan to ballantana kuma wannan wanda a cikin dabbobi ma ba sa yin shi ba za ka ga wai jaki ya bi jaka ba sai dai ya bi jaka to saboda haka duba da irin waɗannan abubuwan kiran da muke ƙara maimaitawa shine gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu gwamnati ce da talakawan ƙasa watakila suka mata kyakkyawan zato suka zaɓe ta bisa ga tunanin cewa za a yi musu adalci za a yi musu abin da ya kamata to amma dai wannan kunshin da aka zo da shi ya saba wa wannan yarjejeniyar mutuntaka ta tarayya da yadda da amana na cewar sun ɗauki amanar ƙuri'arsu sun miƙa kuma asalin su wannan LGBT ɗin asalinsu akwai luwaɗin akwai maɗigo ɗin kuma abin da duniya ta nan suka fara to babu yanda za a ce yau an san cewar kana maɗigo kana luwaɗi sai aka ga kullum da ni muke yawo a mota kullum da ni muke yawo a mota ni zan ajiye ka kofar gidanka mutan ungoku sun sani mutan ofis ɗinka sun sani a'a to yaya za a yi a sami yadda da amana da cewar wannan abin da kake ba tare muke yi ba kwarai da gaske masu kallon saboda ka babu yanda za a yi Najeriya a yadda da cewar wannan daftari da ya zo da sunan LGBT tun da ya zo da wannan sunan ai gaba ɗaya babu yanda za a yi mu masu hankali da masu ilimi hankalin fiya ba su ne LGBT a cikin. Amma akwai waɗancan kalmomin na nan. Inequality. Gender. Akwai issue na gender-based violence. Da kuma magana equal rights. To duk inda waɗannan kalmomin suka zo suna da alaƙa ta kai tsaye da LGBT. To masu kallonmu da wannan zamu je hutun takaitaccen lokaci idan muka dawo zamu ɗora daga inda muka tsaya kada ku gusa ku dakace mu. Masu kallon barkamu da dawa daga hutun takaitaccen lokaci idan yanzu kuke kasancewa tare da mu muna kan shirmu ne na kallabi inda muke tattaunawa akan yadda ya kamata a ce iyaye sun kare 'ya'yayansu daga fadawa wannan al'amari da ya zama ruwan dare wato luwaɗi da maɗigo inda daga ƙarshe ma akan yi auren jinsi barkamu da dawa. To a barista ganin cewa addinanmu baki ɗaya har da na gargajiya ba su yadda da wannan al'amari ba saboda duk wanda ke aikata wannan ana ɗaukar shi a matsayin cewa ya mafi dabba saboda dabbobi ma ba su aikata haka kuma a makarantu malamai an suna faɗakarwa akwai wurare daban-daban da zaki ga idan aka zo koyarwa za a nuna ma ɗalibi cewa amma kuma hakan bai hana ki ga kuma an lalata yara daga makarantun da ake koya musu cewa waɗannan abubuwa ba su da kyau. To kina ganin har yanzu wa'azin ne bai kai ba ko a kunnen ƙashi ne? Ni zan iya cewa wa'azin bai kai ba. Kin gani? Kuma ba wai lalle bane ba a wa'azin ana yi, ana faɗakarwa, amma faɗakarwa abu ne wanda idan first of all shine
ita society ta gane tana da wannan ko ba haka ba. Malamai nawa ne suke faɗakarwa akan Fatima tsakani da Allah ai muna zuwa social media in ba dun yanzu samowa in nan ta da magana ko ba haka ba, abu ne wanda ke faruwa wanda muke zaune a kai a society sai kiga kalilan ne ke magana a kai muna zaune dirim a kai ko ba haka ba, mun gani mun san yana faruwa amma kuma babu wani mataki da ake ɗauka. Kin gane, ba wai na ce malamai ba sa wa'azi bane, suna iyakacin kokarin su amma ba sa yi yanda ya kamata. Ya kamata a ƙara ta ko ne? Ya kamata a ƙara faɗakarwa akan wannan abu, kuma ba wai malamai kaɗai ba, kamar yadda na faɗa. Ai duty ne na community baki ɗaya, ko ba haka ba? Masu unguwanni, sarakuna da waye ba za ku zauna ku yi shiru ku naɗa hannunku ana lalata muku yaya ba. Kuma abin da nake so in gaya miki har kabal ake da shi ko cult da ake da shi a arewa wanda wato na su masu yi ne. Akwai kuma wata kamar tsafi da take tafiya da ita, aka ce wai ka kwana akan namiji ko sai Allah ya ɗaukaka ka, wanda malamai ne irin na bokaye suke ba da irin wa'annan sa'o'i. Sai ki ga mutum ya zo shi ba abin da ya haɗa shi da abin, sai ya je gurin wani boka yana neman ko mulki ko kuɗi ko wani abu, sai a koya masa a ce sai ka je ka samu yaro ka kwana da shi. Kin gane wannan duk abubuwan suna faruwa ba wai kage bane. Kin gane wani abun sai ka zo kai me ake kira aran gama da shi sosai kai ki cibar da shi. Ko ba haka ba? Akwai samari waɗanda zaki ga suna nan a Abuja, suna nan a Kano, a Kaduna, a ina, a Lagos, a ina. Ko ba haka ba? Duk abin da suke nema ba za su samu ba sai an kwana. Duk abin da suke nema ya zama tsafi. Sai an kwana da su. Sai wani wanda suke neman abun a gare shi ya kwana da su sannan ya bada, ko shi ne zai ba su position ɗin, ko shi ne zai ba su kuɗi. Sa'a ko wani abu. Hanya, ko shi ne zai ba da recommendation ko wani abu, sai an kwana da su. Yana nan yana faruwa. Ko ba haka ba? Akwai ma mata, to ko da yake mu mata waɗanda suke position of power ba su da yawa, wanda su use it shi su yi intimidating sauran mata. Ko ba haka ba? Akwai kuma mata waɗanda su kuma suna ciki ne ko kuma suna yi ne saboda samarin da suke bi, mazan da suke bi suna son su ga mata suna maɗigo. Yana burge su. Kin gane, su kuɗinsu daban ne in a karuwanci ne ma. Ki je ki kawo ƙawarki ku zo ku masa maɗigo ku yi entertaining ɗin shi. Shi abin da ke burge shi ke. Kin gane? Sannan kuma akwai na yara waɗanda su kuma sa'an nasu da bokan nasu ya ba su shine ka samu yaro ƙarami ka lalata. Ko ka samu yarinya ƙarama ka lalata. So namu ma is complicated saboda su na turawa nasu sexual orientation suke ce masa ko me, kai dai kawai ka fito, kai dai kawai da maza za ka ringa kwana, kai ba ka son kwana da mace, ko kuma kana mata kana maza ko kulli. Kin gane, watakila ba wani tsafi, amma ko da yake su ma an ce manya-manyan cult ɗin su kisan cult. Ana maganar cult sai a ɗauka wani Najeriya ke da cult wa Afirka, a'a. Turawa suna da ƙungiyar su in ƙwarai. Manyan cult a duniya daga can. Wani a cikin initiation ɗin cult ɗin ma sai ka kwana da namiji. Kin gane? Ai shi abun ba Allah ya hana ba? Ko ba haka ba? Shi shedan ai mene wannan in shi ka saba wa Allah, ko ba haka ba sai ya baka abin da kake so. So duk lokacin da zaka shiga covenant da shedan, ko ba haka ba, zaka cimma samun abin da kake so. Ko kana neman tunu tsafi, kana neman ɗaukaka, ko kana neman menene. Kai akwai wani abu da yanzu ya zama ruwan dare yanzu in ana maganar Hollywood, ko ba haka ba, gaba ɗaya is controlled by this. Da ƙyar ki samu actor guda ɗaya da ya samu kamar in ka shiga abun sai a baka in exchange shine za a baka ka zama very famous. Kowa ya san ka. Ka samu karɓuwa. Ko ba haka ba? Sai ki ji ana cewa ai wace cultist ne a Beyonce, ana cewa conspiracy theory ko? Kamar conspiracy theory kamar kage ne ake musu ko ƙarya ne ake musu ko waye. Amma idan kika duba abin da kyau ba kage bane. Kin gane? Akwai ƙanshin gaskiya al'amarin. Gaskiya ce. Kuma kamar da dakta ya faɗa, su masu wannan abun suna da police dogs ɗinsu a ko'ina. Police dogs ɗinsu shine mutanen da suke amfani da
secretly su yi initiation ko ba haka ba, su jawo yara ciki, su jawo ɗalibai yara mata maza cikin wannan abubuwan. Ko ba haka ba, akwai hanyoyi daban, akwai hanyoyin da freedom, akwai hanyoyin da za a saka maka ma ra'ayi, a saka kai ka fara tunanin ai kai wanda kuma kisa akwai yaran da ba su da confidence. An fi amfani da irinsu saboda kai dama sai a ce rayuwanka is messed up. Ai dama baka gane ba, kai dama ba namiji bane, kai dama mace ne, kai da ce kai mace ne da za ka fi. Wannan ya zama toshewan basira. Yawwa, to irin wa'annan abubuwan shine faɗakarwa da malamai suke ya kamata yanzu tun da abun ya kai haka har an san akwai organizations. Kuma abun da aka bar shi da ba a son a yi magana, dama shine tsiyan idan abu ya faru a yaƙe shi a lokacin, in ba a yaƙe shi ba zai zo da yaƙonku. Yawwa, ya ta yaƙuwa so. Da malamai da jama'a da mutane da komai sai kuma wani abu da kullum nake zan sake faɗa shi ne a daina kiyaman masu yi. Saboda idan ana kiyaman su zama ka iya jawo hankali za su fahimci illan abin da suke aikata. Kowa ba wanda ya fi ƙarfin ɓata. Ni akwai wani labari da wani ya taɓa bani. Wani ne kullum shi sai ya ce shi yana university lokacin su sai ya san waɗansu suna yi, wasu maza suna yi, maybe tun daga secondary school aka lalata su suka zama suna yi. Ko ba haka ba, shi kullum zagin su yake, in ya gan su ya ta tsagin su, Allah ya wadar naku ya lalace, ai wane kaza, wane ai giye ne, wane ai kaza ne. Yana ta yayata su. To sai da aka kama shi da girman sa, aka kama shi da namiji, kamawa wata nashi ya fito. Wannan faɗin Allah ne. Kaga aya ya sauka a kan shi. Babu laifin da ake yi. Kuma wannan abun fa duniya gabaki ɗaya. Ƙasashen Larabawa, ƙasashen Musulmai, ƙasashen duk ba inda babu. Dama an ce haram abu da Allah ya haramta shi ke sa. Saurin abu. Shedan yake neman ja mutane. Waɗannan masu yi sai a nema musu a musu wa'azin su bari. Ko ba haka ba, kuma sai a nemo hanya da za a ringa kansilin ɗinsu. Su wayancan suna da organization ɗinsu da suke zuwa su taimake su, har magani suke ba su, maganin cututtuka da su waye. Mu kuma sai mu buɗe organization ɗinmu da idan ka samu kanka a cikin irin wannan hali, ko ba haka ba, za ka iya zuwa, ko ba haka ba, a yi kansilin ɗinka, malamai a taimaka maka ta yadda za ka yi ka bari. Idan kuma ka kamu da rashin lafiya ne, a taimake ka da kuɗin magani da za ka yi ka warke. Kuma za a iya amfani da su ma fa wurin su ma su faɗakarwa waɗanda suka fita. Yawwa, to shi jihadi jihadi kala-kala ne. Ko ba haka ba, so akwai jihadi da za a yi wanda za a buɗa musu, a'a ni da can na yi kaza, ko ba haka ba, na tuba, ko ba haka ba, kuma na zo ina neman shiriwa ko kuma a taimake ni, a taimaka, amma ba wai a ringa zagi ba, wane kaza ne, kaddara aka ce ta riga. Kuma za ta iya faruwa da kowa. Mafi yawan yaranmu da suke lalacewa, ni yau na gaya miki ba laifinsu ba. Ko an lalata su a makaranta, ko wani mai kuɗi ya lalata su, kuma balle ma yanzu zamanin wannan, aka ce yanzu a wani gari ne, ni ba zan faɗi sunan state ɗin ba, kai in ka je aka yi da kai sai a baka babur. Kin gane zamanin talauci, ko ba haka ba, sai a ce maka kawai abin da zaka je kai kenan, su suna nan masu kuɗi suna zaune suna neman wanda za su yi da shi, wataƙila ma na tsafi ne. Kin gane in kai za a baka babur, a'a za a baka mota, a'a za a baka kuɗi, za a baka waye, to kin ga ga shi kana zaune kai ba sai ka je ka sha wahala ka yi noma ko ka yi waye ba, ko ba haka ba, free money, sai ka ɗan yi tunani abu ne wataƙila da bai fi minti 3 ko minti 5 za ka. Amma baka san illar da ke tattare da shi ba. Amma baka san illa na ɗaya, mental health ɗinka ya yi demoralizing ɗinka, ko nan gaba ka yi aure wallahi trauma in nan. Akwai wanda suka taɓa yi da suka bari suka zo suka shiryu, amma wannan trauma ɗin yana ba saboda. Balle uwa uba ka saɗi ubangiji. In an yi rapin ɗinki a asibiti, ai ba za ki taɓa mantawa ba. Ko ba haka, saboda ba da san ranki kika yi ba. Is either an yi rapin ɗinki da ƙarfi, ko kuma kina wani situation ne da dole aka saki dole kika yi. Kin gane?
ko kuma an yaudare ki wani dai abu, to wannan trauma in su ma they feel the same trauma. Ni na san wani yaro da ya taba committing suicide and latin da ya rubuta ya ce dalilin da ya sa ya je ne yana neman kuɗi bai da kuɗi ko ba haka ba, kuma yana neman kuɗin na ruwa a jallo saboda yana da abu muhimmi da yake so ya da kuɗin nan. Ni na manta ko makaranta ne ko something wani abu, mutumin da zai taimake shi ya ce sai ya kwana da shi. To ya kwana da shi ya ci gaba da bashi kuɗi yana living lifestyle. Ya kwana ya tashi ya je rataye kanshi ya kuma balleta ya ce shi ga dalilin da ya sa ya kashe kanshi because kullum ya kalli kanshi a madubi. Sai ya tuna abin da ya faru a baya. Abin da ya faru saboda abun ya faru a lokacin ya bi son zuciya saboda ga abin da yake nema. So an yaudare shi da kuɗi da biyan bukata ya biya yi. Kuma ga abin da haifar masa. So dole ne a ci gaba da faɗakarwa saboda social media tana nata faɗakarwa, kuma ya kamata ku ringa naku faɗakarwa. Su ma za su iya amfani da za a iya amfani ma da su ma kafafen. Sai mu yi organization ɗinmu wanda purposely, because duk abin da ba yi targeting ɗin shi deliberate da an yi solving ɗin shi ba. Ya kamata ma a samu malamai wanda su wa'azinsu a kan shi za su ringa yi. Ko ba haka ba, a samu organization waɗanda su organization ɗin su rehabilitation ne na irin waɗannan abubuwan da kuma faɗakarwa su ringa da'awa a kan irin wannan abubuwan saboda yana faruwa a ƙauyuka, yana faruwa a birni, yana faruwa a cikin gida, a makarantu har ma da kasuwanni. To dakta, idan za mu zo gare ka, tambayar da nake so in maka a nan kuma shine wannan da ya luwaɗi da me yasa matan da suke da aure suna gidan mazajensu in dai ba wai musiba ba ce, me yasa su kuma suke aikata luwaɗi a tsakaninsu? To, maɗugo mata maɗugo. Ana ce mishi. To, na farko dai abin da nake son ƙara jaddadawa akan ita maganar stigma, mutane su sani mu a addinin musulunci ba zan iya tuna abubuwan da na karanta a sauran addinai ba, amma a musulunci an ce idan ka ga mutum yana cikin wani yanayi na aikata wani abu da ba daidai ba, za ka ce ne alhamdulillahi lazi afani min mubtalaka, na gode wa Allah wanda ya kubutar da ni daga aikata abin da kai kake. Haka in ka ga mutum yana aikata abu, ba cewa aka yi ka kyamace shi ko ka aibace shi ko ka tafi tallan shi ba. Domin ka tafi tallan shi ko ka tafi aibata shi, Allah sai ya jarabce ka da mafi munin abin da shi yake aikatawa. Haka. In mace ce kaga tana maɗugo ko kaji tana maɗugo, baka da hujja, sai dai kai ta addu'a. Kullum ana cewa Allahumma la tublana bi ma la daqata lana bi. Allah karka jarabce mu da abin da bamu da iko da shi. Wannan ita ce alama da take nuna cewar shi faɗan adam ba shi yake da raino da iko da zuciya. A hannunsa ba ɓarai. Da haka duk abin da kaga wani yana aikatawa, ba wai shi da kanshi yake son ya aikata, shedan ne yake kawata mishi, yanda shedan yake kawata mishi, kai ma zai iya kawata maka. Saboda haka ka nisanci aibata da furta kalma ko kuma sa mai ido da kallon shi da cewar mace mazinaciya, mace mai bin maza, ɗan maɗugo, ɗan luwaɗi, a'a duk ba naka bane. Kuma hakan shine in ba za ka faɗi alheri zama rawan dare kai shiru. Alherin kuwa shine Allah abin da ka jarabci wane da shi, Allah ka yaye mishi. Ni kuma da baka jarabce ni da shi ba, Allah da ni da shi, Allah ka kubatar da mu kamar da mu cira maka. Kuma an faɗa cewar annabi sallallahu alaihi wasallama a addinin musulunci, kuma ana ji sauran addinai ma suna magana, ba aikin mutum ne zai kai shi gurin rahamar Ubangiji ba. A tausayin Ubangijin ne zai sa ka cikin rahamar. Tana iya yiwa mutum ya ta aikata laifi, sai ranar da zai mutu, ko awannin ma da zai mutu. Kai da kake sallar kullum, dan wancan guntun munafuncin da aibata da kalmomin da kake amfani da su sai ya hana ka kalmar shahada. Shi kuma da wannan abin da yake aikatawa, shi kuma sai Allah ya bashi, ko ya zo ya mutuwa shahada, wani ya zo ya kashe shi, ko ya mutu a jirgin sama, ko wani abu mai kada ma da haka, wanda dai ya tabbata da cewa wanda dai ya samu kan irin wannan yanayi ya yi mutuwar shahada. To muka dawo akan maganar me yasa mata suke maɗugo ko maza suke luwaɗi, kuma mazan aure wanda suna da matansu da za su iya bin su. Akwai abubuwa da yawa.
amma zan takaice watakila ‘yan kaɗan. Abu na farko, mu kanmu maza ba mu da lokacin matanmu da yawanmu. Domin ni ɗaya daga cikin ayyukan da nake yi wanda nake cin abinci da shi yau da gobe, har da abin da ake cewa counseling. Ma'ana kaman ƙoƙarin gyara mutane su ɗora akan wani abu. Na sha samun yanayi wanda mata suke tunkara na ta ce min wallahi ta samu kanta tana yin maɗigo. Tana da miji, amma wace hanya za ta bi ta bar wannan abu? Ina da mace sama yanzu da nake kallo, ina da mace sama da kusan 65 wanda nake da wannan matsalar suke kan layi. Muna bin hanyoyi da dabaru ne za a yi. Ban taɓa samun namiji ba wanda ya zo ya tabbatar da cewar yana luwaɗi, amma kuma na samu mazajen da waɗansu dalilai suka ayyana alamun cewar suna luwaɗi. Saboda na samu takardu waɗanda aka rubuta su aka sa hannu da lambar waya. Wasu suna neman da sunansu, na kuma san su, suna neman da Allah wanda ya san wanda yake luwaɗi a wani guri suna son a taimaka musu don a haɗa su da shi. Na ga wannan wasiƙun. Ikon Allah. Na gan su kuma akan mutanen da na sani. Wannan ina da shaida don ina da wasu daga cikin wasiƙun akalla guda 5. Wanda aka kawo mun na ɗauki hotonsu kuma aka yi mun maganar wasu 2 a cikinsu ma ina da kusancin da ana tunanin me yasa ba zan musu gargaɗi in musu wa'azi su guji wannan abun ba. To amma tunda ba ni da iko ba ni da shaida. Ba yanda zan yi in tinkare su. Wasu ba su tinkare su kuma su tinkare ni ba. To saboda haka akwai larura na cewar ba zai zama uzuri ba. Dan mijinki baya zuwa ya kwanta da ke yana ƙaurace miki wataƙila yana biye-biyen mata ko kuma Allah ya jarabce shi da larura ta rauni. Ai cewa aka yi inda larura ki gaya wa magabatanki. Magabatanki da nashi in sun haɗu abin da za a ce mai ya nemi magani. In larura ce. Wani kuma a'a yana nan da matar amma ita ba irinta yake sha'awa ba. Bayan wani lokaci na aurensu ya daina sha'awa irinta amma shi a rayuwar shi baya son ya rubuta takardar saki. Domin shi a gurin shi in ya saki kamar ya ci baya ne. Akwai kalmomi da abubuwa da yawa waɗanda matan aure da kuma zawarawa da yawa wanda suke zuwa da shi suna faɗin dalilan da ya jefa su cikin aikata irin waɗannan abubuwan. Akwai waɗanda tilasta su ake yi su koyi abin daga makarantu. In suka koya ya shiga jikinsu, in sun dawo sai su koya wa ƙawayensu na unguwa 'yan talla. Har ƙannansu. Waɗansu an wa uwa ɗaya uba ɗaya. Shi ya sa musulunci ya yi ƙoƙarin nisanta al'aurar mace da mace, da al'aurar mace da namiji, da al'aurar namiji da namiji. Domin idan kuna keɓance ‘ya'yanku, ba kwa barinsu suna kwanciya a kan gado ɗaya. Mace tana da farkon balagarta tana da sha'awa, nonuwan tana tsirata, sha'awa tana ɗaukanta, ta ji kuma ɗumin mutum a kusa da ita. Tun an fara rungumar juna, sai kuma ta tuna abin da suke a makaranta, sai ta gaya wa wannan, sai su fara shafar waɗansu gurare na junansu. Shikenan sai su zama initiated, ma'ana sai su fara. Hakan nan maza, waɗansu ana tilasta su a makarantu, waɗansu kuma talauci da babu yakan sa mayaudara masu ɗan abin hannu. Waɗanda bokaye kamar yadda barista ta faɗa suka nuna musu ai in kana yin kaza in ka yi kaza za ka samu kaza in kana kaza za ka ɗauka kaza ka yi kaza da sauran makamantansu. Sannan abu na 4 akwai matsala ta wato ita kanta al'umma, domin a yanzu halin da muke ciki hankalina ya tashi a ɗaya daga cikin yankunanmu na karkara a cikin 'yan kwanaki da ake gaya min cewar hata a ƙauyen da na fito akwai mata wanda suka shekara 34-35 ba su yi aure ba. Ba don komai ba, sai don babu namijin da ya zo ya ce yana son su. To an ko sani a duk lokacin da aka ce mace ta haura shekara 9 zuwa shekara 12, to ta fara ƙaunar sha'awar ɗa namiji. Duk wani abu na motsi a jikinta wanda zai halatta mata ɗa namiji ya zo tare da ita. To abin da ya kamata shine mu ƙoƙari mu cire al'adu da tsegume-tsegume da tsarabe-tsarabe waɗanda suke hassasa rasa aure tsakanin maza da mata. Maganar lefe, maganar wani kaji na ji na gani,
magana wani dogon reception, magana wani sai an kama katon gidan haya, maganar gidan da aka kama yayi wa ƴan mu kayan da muka sai mata yayi kaɗan, duk sai mun dawo daga baya mun janye su. Ita wannan sha'awar ta ɗa namiji ita ce take iya sa in wani namiji ya yaudare shi ya ingiza shi, domin me yanzu wani abu da ba a ma sanin ina aka kwana akan shi shine mazan da ke masturbation da matan da ke masturbation. Ina da mata a nan garin waɗanda nake mu'amala da su ta al'amuran bincike da rayuwa a nan, waɗanda aƙalla zan iya cewa kowacensu ta mallaki abin da duk abin da ake magana na arziki, babu talauci, babu tsiya, babu yunwa, babu kuma kowacensu kyakkyawan mace da maza suke ta hari suna son su aura, amma sun kafa ƙungiya a ƙarshe adadinsu abin da na sani sun kai wajen 600 da wani abu. Electronic dick, al'aura na roba na lantarki, dukkaninsu da matan aurensu da 'yan matansu da shi suke amfani. Irin waɗannan gidajen a cikin garin nan na san su da yawa. Amma wasu lokuta likita doctor za ka ga cewa kamar wasu kawai suna tsoma kansu, kawai wata jaraba ce, wata ibtila'i ne, amma ba wai don sun rasa mazajen aure ko kuma don kaga yanzu ka ce akwai ma wasu suna da mazajen amma kuma ga shi kamar cikin wannan kungiyar da na faɗa ai akwai waɗanda matan da na san su matan aure ne, amma na san akwai lokutan da wannan gidan baya zuwa. Ni a guri na ni da kaina wannan gidan baya zuwa, domin in ka je abin da suke yi ba sa tunanin kai ne a gurin, ba sa lissafi. To wannan a cikin birnin Abuja, a cikin Kano, watakila a Kano, a Abuja dai na san su, na san ire-iren waɗannan gidajen, na san su, ina da shaida. A Lagos ma na san ire-iren waɗannan gidajen wanda ya haɗa musulmai da arna waɗanda suke haɗuwa, na san ire-iren su a Lagos yanzu haka ina ganin akalla guda 6. Na san su ba ɓoyayyu ba ne. To wannan matsalar rashin ƙin yin aure da ake ta zargin a ce wance ta ƙi aure, ai waɗansu ba ƙin yin auren suke ba, tsarabe-tsarabe ne da mu iyaye muka sa, wanda har zai sa ya ta gina akan wani abu wanda auren ma namijin ma baya cikin lissafinta. In ma an yi auren sai dai shi ya je ya nemi wata mace a waje, ita kuma baya gabanta, domin watakila in ya neme ta ma ba za ta yarda da shi ba. In ma ta yarda da shi dai ba zai samu nishaɗin da yake so ba, saboda ai ba da ƙaunarta ne ya neme ta ba, ta yi biyayya ne watakila don iyayenta sun mata faɗa, ya je ya kai ƙaran ba ta yarda da shi, kuma ba za a iya raba auren ba, saboda ba za su iya fitowa da iyayen gaskiyar abin da yake tsakaninsu ba. Saboda haka wannan dole sai iyaye a musulmai da Kirista, domin wannan abun ba wai ya shafi musulmai ne kawai ba. Akwai Kiristoci da dama su ma ana samun irin waɗannan, wanda mace za ta zo ga wanda take so, ko kuma ta isa aure. Ka duba ai a wannan fannin masu fitowa su ma faɗi su suna aikata wannan tsarabe-tsaraben na babu gaira babu dalili suna taka muguwar rawa wajen ingiza yaranmu maza da mata shiga abin da ba shi kenan ba. Abu na gaba, da iyaye suna zagaya makarantun 'ya'yansu, kuma akwai ƙwaƙwarar alaƙa tsakanin iyaye da malamai. Yanzu alaƙa ta yi tsami. Malamai sun koma mabarata, iyaye sun ɗauki malamai bayi. To dole sai an dawo an ɗauka cewar nauyin. Kuma a ƙara maka da guda, a cikin malaman kuma akwai gurɓantattu. Akwai bara gurbi. To ai saboda dalili, da ƙungiyar iyaye da yara suna sa ido in a cikin malamai akwai bara gurbi, a ɗauke shi a kai shi inda ya kamata, ko a ɗauki matakin da ya kamata a kan shi. To yanzu iyayen suna yi wa malamai kallon bayin da suka rasa abin da za su. Yau in aka ce kai malamin makaranta ne, abin da ake ɗauka ka rasa aikin yi ne, ka rasa sana'a, cewa ake daga ita sai mutuwa. Duk da cewa iyaye kuma suna ganin cewa malamai sun mai da su bayi saboda bani ya yi yawa. Inda ka sa ɗanka a makaranta ka bani. To watakila har da rashin kulawa da kuma rashin wadatar zuci. Da kuma wato ƙaranci magana tsoron Allah. Malamai suna ta magana mu ji tsoron Allah. Ni in ji tsoron Allah, ke ki ji tsoron Allah, ita ta ji tsoron Allah, su ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, duk mu ji tsoron Allah, mi ta ka tsantsan. Mun gode. Mata su ringa ma 'ya'yansu addu'a. Kuma mazaje, ya ƙara faɗa akan mazaje, mata local women mafi yawansu abin da yasa suke lesbianism shine mazajen su ba su attention.
sai ta ga akan ta fita ta nemi namiji akwai wata kawarta dama yar iska tana zuwa za ta zo mata da ra'ayi ta ce mata ai gashi ke haka ake yi ke wace ma tana yi wace ma tana yi wace ma tana yi ki san duk abin da aka nuna maka mutanen da kake kallo da mutum suna aikata sai ka dauke shi kawai ya zama daidai ne ai shi yasa a ringa magana yanzu kamar da homosexuality inda lesbianism inda wai yana neman ya zama ba komai ba. To masu kallon mu an ce idan kunne ya ji jiki ya tsira, mun dai rufe wannan zaure da cewa ku ji tsoron Allah daga bakin uwa kuma shugaba wato barista Maimuna Yaya Abubakar da kuma uba ko wato Dr. Yahuza Getsu, da fatan za mu yi amfani da abubuwan da muka ji kuma abubuwan da aka jawo hankalinmu a kai, da fatan za mu kiyaye kuma za mu ba da gudunmawarmu ga al'umma baki ɗaya. Duka-duka ana muka kawo ƙarshen shirmu na kallabi na wannan sati, sai kuma wani sati idan Allah ya kai mu ku sake kasancewa tare da mu, muna muku fatan alkhairi.